Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohi da ke fama da matsanancin matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Tun farkon hawarsa kujerar, Gwamna Dr. Dikko Umar Radda ya ce babu batun sasanci da 'yan ta'adda. Daga baya-bayan nan dai ƙananan hukumomi a jihar sun yi ta roƙon gwamnan da ya ba su dama su yi sasanci, wadda daga baya amince. Daga cikin ƙananan hukumomin da suka yi wannan sasancin akwai Faskari, Sabuwa da Ɗandume, kuma an sako mutane da yawa da aka kama sakamakon haka. Ya nike ga Allah da ya kama wannan lokaci muna rayu. Fitintunun nan dama mu dai mun gaje da su, kowa ma ya gaje da su. Sai dai ka san ɗan adam da taurin amma kowa ce ma bai gaji da su ba, domin Allah ya yi dai muna hutu kawai. Kuma muna ma Allah godiya da ya kama wannan lokaci. Da su ciyaman da kowa dai wanda ya kamata ya yi bayani. Ya yi kokari, ya taka rawar gani. Duk a samu wannan fitintunu su kawo. Yau ga mu mun zo inda ba mu iya zuwa. Ni rabon da yanzu nan an samu shekaru. Kuma yau gashi saboda zaman lahiya na zo, kaga ina ma Allah godiya. Yanzu na zo gurin sabgan nan ne, na zo a matsayina muna aiki can wajajen, sai muka zo wajen sa suna. Da muka zo kuma sai na fuskanci yanayin zaman, abin ya burge ni, abin ya yi min daɗi, ko ba gaskiya ba, don ni na yi farin ciki, kuma ubangijin mu Allah ɗoran mana da wannan abu, fiye da ya bi can abin da suka yi. Allah ƙara jagorantar mu da haka na Allah sa haka ne zama. Ya kaji a ranka da aka yi zaman lafiya? Ana komi lokacin da za ka je ka shiga mota ba ka tsoron a kame ka ko a halin ka ko a kama ka a je daji da kai. Amma kuma za mu biyo titi mu je inda muke so ba ka tunanin ba ka tiya ranka ba mu. Na'am. To kaga duk zaman lafiya ne ya kawo wannan. Yanzu haka an fara cin gajiyar wannan sasanci, ko a makon da ya gabata an yi biki a wata riga, kuma Fulanin sun gayyaci Hausawa don su shiga a yi bikin da su. Wannan zaman lafiya da muka samu sakamakon zaman da muka yi na sulhu a ƙaramin hukumar Sabuwa, wanda aka yi na haɗin gwiwa da Ɗandume da kuma Faskari, wannan ya haifar da zaman lafiya inda kowanne gwamnati ta ba da ƙorafe-ƙorafen ta, su ma sun bada na cewa yana ɗaya daga cikin rashin kyama da ake nuna masa da sauransu. Da kuma yau gaskiya saboda muhimmancin shi wannan walima ina Katsina na rugo domin in zo halarci wannan ɗaura aure, saboda iya alkawari mutanen nan sun cika alkawari, saboda a zuwa yanzu an saki sama da mutum 150 wanda ke ƙaramin hukumar Sabuwa da kuma Ɗandume. Ƙarshen rahoton kenan.